bashi, ka roƙi Allah da ya baka ya bashi shi, kai din ma ya baka, domin abin da ke gurin Allah yana da yawa, dan ya bashi ya baka abin da ke gurinsa ba zai kare ba. ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'alani kullu wahidin mas'alatahu fa a'taytuhu ma naqasa zalika fi ma indi shay'an. Allah ya ce kowa da dai zo, mutum da aljani da babba da yaro da kowa ya faɗi iya burin da yake bukata a duniya na bashi, na ɗauka na bashi, ni ban ragu da komai ba in ji Allah. Idan dai zan ragu to da in aka saka allura a cikin teku, alluran zai rage tekun. Wannan misali ne kawai wanda hankalinka zai kama, kuma bayan ma misalin ba'id ya yi nisa sosai. Babu abin da zai rage taskan Allah. Taskan Allah ba ta karewa, inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Shi yasa in zaka roki Allah to ka roki Allah ya baka daga taskansa. Kar ka roki Allah ya barka da dabaranka. Kar ka nemi Allah ya barka da dabaranka. Zaka tabi. Kar ka nemi Allah ya barka da wayanka, zaka tabi. Kar ka nemi Allah ya barka da kudinka, zaka talauci. Kar ka nemi Allah ya barka da iliminka. Ilimin naka zai gaza. Kar ka roki Allah ya barka da mulkinka sai ka kaskanta. Ka roki Allah ya barka a gurinsa. Saboda idan mulkin Allah ne ba zai kare ba, in taskan Allah ne ba zai kare ba, in ɗaukakan Allah ne ba zai kare ba. Shi yasa bayan Allah suke roƙon Allah su ce, Allah Ubangiji muna roƙonka ka azurta mu daga arzikinka wanda baya karewa, ka ba mu ilimi daga iliminka wanda ya kewaye komai, ka ɗaukaka mu daga ɗaukakanka wanda ba ta da farko ba ta da ƙarshe. To wannan shi ne, kuma idan muka lura za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama huwa sadiqul amin. Shi ai Allah ya ba shi shugabanci wanda ba yi da ƙarshe. Me yasa? Saboda shugabancinsa ba shugabancin duniya bane, shugabanci ne na Allah.